Akaramakalla, Allah ya ƙara tufa maka asiri, ya ƙara tufa mana asiri. Allah shi ƙara maka nisan kwana, ya sa ma kwananka albarka, ya sa mana. Allah Ubangiji shi ƙara ma ilimi albarka duniya da ƙiyama. Malam ina jin daɗin wannan karatun. Shuɗin da ka ji na yi, ina nan ina karatun, ina nan ina ganin abin da duk ake yi. Malam wallahi na ji daɗi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Na ji daɗi ba kaɗan ba. Abin wato daɗi ne ya yi yawa kai ma da haka na je a ina dariya haka saboda me abin da baka taɓa sani ba ka san shi, abin da kai zuciyarka bata nuna ma da shi ba sai ka haɗu ɗai da shi. Kaga Allah shi ka ba da arziki inda baka sa rai ba. Don haka malam ni ban san ma irin abin da zan ce ma ba. Kuran iyaka ne dai abin da zan cewa kuran Ubangiji Allah ya ƙara tufa maka asiri duniya da lafiya. Allah ya ƙara ma sani albarka. Allah ya ƙara falala shi ƙara buɗi shi ji kan iyaye shi sa a rabu lafiya in kuma an rabu Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka mana da alkhairi malam. Jazakumallahu khairan. Na gode malam.